Misauraran mu barkin ga ƙara kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shiri. Inda shirin namu ya duba zaƙulo muku wani shahararren shiri. Inda shirin namu zai kawo muku bidiyon shigar Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida cikin garin Kano. Abba Kabir Yusuf zababban shugaba ne na Kano. Gwamnan Kano, alfaharin Kano. Abba Kabir Yusuf ya samu nasara a kotun koli ta Najeriya. Inda ya samu rinjaye akan Nasir Yusuf Gawuna. Yanda zamu kawo muku bidiyon shigarsa cikin garin Kano inda jama'a masoya magoya bayan sa ke nuna masa soyayya kuma kana da ranka cikin gidan gwamnati. Mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Kafin mu shiga cikin bidiyon ku danna mana subscribing. Sannan ku yi mana sharing, ku yi mana liking, sannan ku yi mana comment da ra'ayoyin ku akan wannan bidiyo. Mun gode. Kotun raba gardama ta wuntsila gawuna. Ashe wanda ya shuka shar karshe girba yake. Saban Hamisu gwarmainawa mu sauka kotun raba gardama. Kotun raba gardama ga kotun Najeriya ta wuntsila gawuna. Masu barawan agwagwa har larawa suke. Yanzu barawan agwagwa fa mun kuka yake. Saura mu ji nan zuwa kaɗan ya bu ta tsallake. Dukan furcinsa za ka gane karya yake. Sun aka rami na sharka rahutawa suka yi. Kotun raba gardama.